Kai din waye? Ya sunan ka? Ya sunan ka? Ta je makaranta? Da ke da kuka je? Fade da kalbi. Aba. Tana ina yanzu. Me aka koya muku a makaranta? Me aka koya muku a makaranta? A kawai aka koya muku? Banda ba? Banda ba? Ai kenan. Kuma gobe akwai makaranta? A gobe ma makaranta. To ganoni?